Dai. Ai na boy. Zo Allah Allah biya Allah boy. Amun zo nan. Allah Allah. Zo. Assalamu alaikum. Daga ina kake? Wallahi Allah boy nan bayan naje. Na dan duba wani dan wata akuya ta. Wallahi. Ya gaje. Nan bayan naje wata akuya ta. Ka sala ta duba. Ba sigara a cikin ka? Allah emci ne. Ba sigari? Ba ta ba? Babu yalla boy. Ba kwaya? Ko ta babu nin ma hanta ba. Caji ka. Ba komai a jikin Allah boy. Ba komai. A yanda na fito aikin nan duk wanda na ce zan caji shi yace zai gudu. Alƙur'an he. A ina na isa. Ni ba komai Allah boy. Ba komai. Maga agogon nan? Kaman zai tsada. Turo da barka. Ɗari biyar sai. Ɗari biyar sai. Ai ba kwaya ko? Ba kuma sigari. Ba ta ba jikin ka. Ba kwasa a gadon baya? Ki tsallan kwado. Ki tsallan kwado. Kana fa guduwa zan dasa ma akan ka don uwarka. Yau da zalunci na fito. Kwanta. Nan za a kwanta nan. Wa kake wayo dan uban wa zai tace ka ai kowa dan ya san yau da aikin na fito ya bindiga ga gora dan ubanka kai ka ƙara magana fa zan ci mama waka ta yi tsaye ta yi mana labai kai ta yi labai daga yau kan ƙara ganin ka area nan kai ƙara ganin ka zo ka wuce tana ai daga yau ba ko irin nan ba zan ƙara zo ba wuce muna nan Allah kawo a ni da kasuwa ma ta kyau alƙuran ka ma ta yana wani zamana akwai na garin kwaki zamana akwai na